batun gaskiya, na sanya soyayyarka a cikin zuciya. Ina da wanda nake so a zuciya, Muhammadu Rasulullah mijin Mariya. Farin ciki kai ne mai haska zuciya, bakin ciki yayi mani in ta dariya. Na yabe ka sai in ji daɗi a zuciya, wanda ya bi ka har abada baya shan wuya. A duba cikin duniyar nan gaba ɗaya, ba wanda ke haske yana kai ra'ayi biya. In soyayya rike ta ma'aiki da gaskiya, ka sami ni'imar Allah ba ka shan wuya. A farkon batura fili kai na ambata, Rahamanu mai mulkin babban masarauta. An rage masarkakken abun bauta, Allah ga kai na yi roƙon bukatata. Da sirrin yaban annabi ka cika zuciya, na tafi cikin bege nai babu waiwaya. Wanda ta cewa Allah ga aikin ka kowane, in babara a gare ka bagaran dole ne. Roƙo na salatin sirri da bayyane, ka taro su ka haɗa su siyo kane kai ruwan su fada tai masoyinka ne. Yana sha'ani da sahabbai da auni